Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wanda suke kallona a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Ziko, ina muku fatan alheri. Idan yau ne ka fara shigowa a cikin wannan YouTube channel na mai albarka mai suna Ziko TV, ka daure ka danna muna liking sannan ka subscribing da zarar mun azo wani sabon video zai zuwa haɗin da kake. Za mu yi magana ne akan abu biyu wanda muka gayi zikiri wanda ya kowane zikiri falala wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addu'a kuma wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna zikiri mai falala sannan kuma ya gaya muna addu'a wadda take mai falala. Wanne ne daga cikin su wannan zikirin sannan kuma wacce ce wannan addu'ar? Ita ce za mu yi magana a ita yanzu mu je zuwa. Na farko a cikin hadisi sunan Tirmidhi da Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam afdal zikri la ilaha illallah wa afdal du'a alhamdulillah. Wannan an karbo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zikiri wanda ya kowane zikiri falala shine mutum ka ce la ilaha illallah. Sannan addu'a wadda ta yi kowace addu'a falala ita ce ka ce alhamdulillah. Ta ya za ka iya ganewa cewa zikiri la ilaha illallah yana da falala sosai? Saboda tauhidi ne. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalma ce mai nauyin gaskiya a bisa mizani a wajen ubangijinka. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan ba za ka haɗa shi da komi ba a cikin bauta. Na biyu kuma shine alhamdulillah. Kalmat alhamdulillah, su da yawa mutane daga cikin mutanenmu akwai mutane da yawa wanda ba su yi la'akari da wannan kalmat alhamdulillah ba. Zai iya yiwa kasuwanci kake yi, zai iya yiwa business kake yi, zai iya yiwa wani aiki ne kake yi. Duk abun da kake yi idan mutum ya tambaye ka wane ya abun da kake yi, ya tabbatar da cewar ka ce mishi alhamdulillahi, ka gode ma Allah. Saboda godiya da Allah ba kana yin ta ne ba saboda ka ƙara Allah da wani abu ba wanda za ka godewa. Kana godiya ne saboda ka ƙara ma kanka wata ni'ima a cikin rayuwarka, wanda mafi yawancin mutanenmu da wasu 'yan kasuwa wanda ba su gane ba. Idan yau kana cinikin miliyan guda ne da ini, wani ya zo tambaye ka wane ya kasuwa, sai ka ce mishi wallahi kasuwa sai a hankali. Me yasa hakan? Kana cutar kanka ne, kana zalunta kanka ne a duka lokacin da mutum ya ce maka wane ya kake, ko cikin kunci kake ko cikin wani irin hali kake, ka nuna mishi da cewa tabbata godiya ta tabbata da Allah. Saboda a duka lokacin da mutum yake godiya da Allah, ina mai tabbatar maka wannan maganar ba zan taba shaye ta ba. Idan kana godiya da Allah sai kaga canji a rayuwarka. Idan kana godiya da Allah sai kaga taimako ku wajen ubangijinka yana fito maka ta hanyoyi daban-daban wanda baka sani ba. Godiya da Allah ba tana ƙara wani abu ne ba a cikin mulkin Allah, sai dai kai ne take ƙara ma. Saboda Allah ya baka lafiya, dole ne ka gode mishi kuma ya sake ƙara ma baka wata lafiya. Sannan idan muka bar wannan hadisi, bari mu koma a cikin Alkur'ani mai tsarki. A cikin Alkur'ani mai tsarki a cikin suratul Ibrahim aya ta 7, Allah yana cewa la in shakartun na azidannakum, idan kuka gode za ni ƙara muku. Ka gani a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna da cewa godiya tabbat tana ƙara maka ni'ima ne, sannan kuma tana ƙara maka dukiya ne. Kuma a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar muna da haka a cikin suratul Ibrahim aya ta 7. Allah ya ce la in shakartun na azidannakum. Abokina, ka zama mai godiya. Abokina, ka zama mutum wanda yake godiya a cikin kowane hali yake ciki. Saboda akwai mutanen da a yanzu daidai wannan lokaci da nake maka wannan maganar, ana nan ana kashe musu ɗiyansu, ana kashe musu ma'aifinansu, ana kashe musu matansu.
amma haka kake gani suna tashi suna godiya da Allah. Yau idan ya kasance baka da kuɗi a cikin aljihunka amma lafiyar kalau, ya zama dole ka gode ma Allah, saboda akwai wani yana da kuɗin miliyukan suna tare da shi a cikin jikinsa amma baya da lafiya, sannan kuɗin da suke a gare shi sun kasa sai mishi lafiya. Tabbata lafiya tana da muhimmanci sosai. Idan Allah ya baka lafiya, ko da bai baka wasu kuɗi ba ko bai baka wani arziki ba, kada ka yi lalan zato wajen ubangijinka. Ka kasance mai godiya da Allah. Na barka lafiya. Idan yau ne ka fara shigowa a cikin wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna muna liking, sannan ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mu a zaune sabon shiri zai zuwa a gare ku. Ni ne naku Ziko, wanda an kafi sani da Zakariya. Za mu dinga ka muku shiri mai ma'ana wanda zai amfaninka a duniyarka da lahirarka. Kada ka manta subscribing, liking. Sai anjima.